Bramisha. Eh, Bramisha. Na mama. Eh. Ma ba ta da shoko da ka tete. Ma. Ya ta bigi koro ki ona ngate mi. Me na te da ka si sanno. Zabande ni. Ah, ne zabane. Mhm. Ma zabane ka dide. Ya ba ka sha mama. Ishike ta ishike mina ishar bai. Ishike. Bramisha. Oh. If like a jabat name Ashisha. I feel like a hackle jiggy. You go to the Mavati. Mazaran go here. Muramasha never got to Mavati. Oh, I like a hidden emotion. No, Mamma shock me to a jabat. Don't get a jabat. I can cut it. Don't leave. I go data. I go da. No. Yeah, David, together for me together for ma. I'm going to go to the market. I'm going to go to the market. You know, Mamma shock me as jabat. No. You know that without don't leave that. I'm afraid. Na kita. Na kuna. Asi kita eh. Jaban kolo kunu kadi. Apo ga tay temi na da. Jaban kolo kunu kadi. Eh apo to la temi na da. Na kolo kunu kadi. Apo to kadi. Ma. Daila. Eh bra mo. Wala hiya ko kada. Ala ku mortu gore fo. Na be jaban muga wa kamuga. Awa fo ko jaban kolo kunu kadi. Apo to la. Ko fiki temi na da. Na chanu no. Temi na da do re ma. Ma, akununge. Ha? Kula mama kununge. Kana mama bla kula sha. Eh, nebe tsho mina e ba do. Eh, fleni e champa duru fa de fanga bila. Eh, ne fleni. Sa ma fa tine la. Na mana ne kuno sha ninga metanya na kuma tinti e shiga be ba. Atina bala. Eh, do fleni ni ne e sha ka digi do abeki. Mani na ya sha sha. Ni na ne kuno ka fa meta ga na shi am bramsha. Ni ya tinti wala. Abi ga kuma ka ta kala ke ka. Ah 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 ah. Ka kala ne ka. Ka bere ke ka bo be. Ma. Oh ya na ka shu ma ta mu ga nga bon du kuma. Me na sokoro. Ah. Ka shu na da shi na bi flo ta na me. Ike ta ta ka so ma. Sangan da la. Ko ni sangan. Kelendo. Eh ne mu shoro ba to ne manaje ban ko lokunu mba bo chukudi. Eh kana na tabo nya kan yoro la sha. Me ma she ka tinti wo ka tinti a tinti. Hmm? A fle ka hakle ji ka tu ba le la ka tu ba. Ara fle koro no komine. Odun a fle ka jaba kunu ka jaba kunu ka jaba kunu. Wo ki kla ka tu ba kule ka ne maulata. Ha? A fle ka kabru she na de wele. O le fle ne ka ta beren ke. Beren beren eh ala. Ni ma fa chu da me mi shule. Me do nga shokona. Shaba kola kuno kadi eh abotola ya kimina jaye. Shaba kola kuno kadi abotola ya kimina jado. Shaba kola kuno kadi eh abotola ya kimina jado. Nga lagi ni ma chentina. Nga ni kireni kuno.